Ha ha! Yaron Bahaushe ne. Yo. Rayuwa menene na duba. Rayuwan nan zamani ne ko menene ma. Da mutane mu ma mun duba ma. Rayuwa nan na so mun duba ma. Harkoki komi na sauyawa, da mutane na su ma sun gane ma. Rayuwa ne ba inganci ma. Rayuwan matasa ba a duba ce ma. Rayuwan mu muna yi tamkar ce ma. Ko ina mun kaje ba a yin samu. Ko ina muka je mu ake yin kura. Mine muke ma mutanen duniya ma. Ɗabi'u ne ba mu da ko hali mai kyau. Rayuwa mine ne ke san duba ma. Mutane mu gyara rayuwan mu. Rayuwa na rayuwanka ne, rayuwanka rayuwa na ne. Yan uwa mu ma mutane ne, so juna da mu gane. Yaman bai yin komai. Yaman tamkar soyayya ne ce ma. Ita ma soyayya halitta ce. Wani ya gane wani bai son ya gane ba. Wanda bai so ai bai san komi ba. Tamkar ni da ban yin soyayya ma. Rudani da dama kan soyayya ne. Yan mata menene sirrin ma. Samari menene sirrin ma. Da na gane ni ma in fara ni ma. Ina so in gane nufin so menene so. Me ake samu ma menene daɗin